Murja da ake neman ta ba, cewar Fatima Baffa. Safara'u na cikin damuwa. Tahir fage bai da hujja a gurin Allah. Kun ji labarin umarnin da kotu ta bada na kamo mata wasu mawaka da 'yan TikTok har mutum 10 a labarin da muka kawo dazu. Hausawa sun ce waka bakin mai ita tafi daɗi. Ga cikakken bayanin wayanda ake neman daga bakin mai magana da yawun kotunan Kano, Baba Jiba Ibrahim. Sai kuma waɗansu masu dubban magoya baya a shafukan TikTok kamar su Murja Ibrahim Kunya. Mai magana da yawun kotunan na jihar Kano, Baba Jiba Ibrahim, ya yi wa abokin aikinmu Khalifa Shehu Doka ji ƙarin bayani. Takarda ce dai ta gudanar da bincike wanda ita kotu ta bada umarni ga kwamishinan 'yan sanda da a gudanar da bincike akan waɗansu mutane har su guda 10. To kamar menene ya ja haifar da wannan bincike? To abin da ya haifar da bincike waɗansu mutane ne kusan ce ko kuma lauyoyi suka rubuta koke ga akan waɗannan mutane, koken cewa na yunkurin ɓata tarbiyya da waƙoƙin batsa da baɗala wanda kuma suke ganin hakan ka iya harzika al'umma. So kasancewar haka suka shigar da wannan ƙorafi a gaban wannan kotu, shi kuma ita kuma kotu ta tura kwamishinan 'yan sanda domin a gudanar da bincike akan wannan korafi da waɗannan lauyoyi suka rubuta. To kamar kenan su ne waɗannan waɗanda ake to zargi da yin wannan waka? Mutum 10 ne, akwai wani Mr. 442, akwai Safara'u, akwai Ɗan Maraya, akwai Abu da But, akwai Kawu Ɗan Sarki, akwai Ado Isa Gwanja, akwai Murja Ibrahim Kunya, akwai Ummi Shakira, akwai Samha M Inuwa da kuma Babiyana. Waɗannan su ne waɗanda aka yi ƙorafin a kansu, wanda ita kuma kotun ta buƙaci kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da ya gudanar da duk inda waɗannan mutane suke a lalubo su a kuma gudanar da bincike a kansu. To kamar wace kotu ce ta ba da wannan umarni? Akwai babbar kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar musulunci da take Bichi. Wannan ita ce aka gabatar da korafi a gabanta. Baba Jibo. Sai dai bayan fitar wannan sanarwa an yi ta bayyana ra'ayoyi, inda da zaman kawo muku ra'ayin Abu Salma da yake ganin ba lalle ai wani abu akan wannan sammaci ba. Abu ne da aka saba ruwan ƙasa na shanyewa. Ita ko Fatima Baffa Usman da aka fi sani da Antifatiya a dandalin na TikTok. Korafin ta saka Murja Ibrahim a cikin wannan lissafi, inda ta bayyana bata san laifin mai Murja ta yi ba. Ta dai san sauran sun yi waƙar batsa, musamman Ummi Shakira a cewar ta ko ita za ta iya magata a kotu. Amma Murja nishaɗi kawai take bayarwa. To jama'a, inda za ku ga wannan rubutun na bayana, ni ma an turo min ne an ce wata kotu ta ba da umarni, kuna kallo? Wata kotu ta ba da umarni cafko Ado Gwanja da Safara'u da Miss Popotu da Murja Kunya da Ummi Shakira da Amu da Booth. To, Ado Gwanja dai mun san dalilin da yasa kotu take neman shi saboda waƙar shi ta Cas. Safara'u ma mun san waƙoƙinta na batsa da take yi, ita ma mun san dalilin da yasa ake neman ta. To amma Murja tamu ba mu san dalilin da yasa kotu kike neman ta ba, mu ba mu ga abin da Murja take yi wanda za a ce wai kotu tana neman ta ba. Ummi Shakira ke ma kin cancanci daman wannan. Ni Allah na tuba astaghfirullah, wallahi da ana iya kai mutum kotu ma a kama shi a ce ga laifin da ni wallahi da na kai wannan Ummi Shakiran kotu. Allah ko da gaske nake muku. Saboda a duk duniyar TikTok ba mutumin da bai burge ni wanda nake ganin ya dauki hanyar yan wuta irin ta. Wanda nake ganin kamar bata dauka wa kanta hanyar billewa ba.
ina fata Allah ya shirye ki Ummi Shakira. Nake ji wannan shine wajen bidiyo na 3 da nake mata. Ina miki fatan shirya Ummi Shakira, ina miki fatan shirya da dukkanin waɗanda suka bata baki ɗaya, dukkanin mu muna neman shiryar nan, amma take gaskiya addu'ar ki tana da ƙarfi insha Allah. Kuma za mu ci gaba da yi miki har sai Ubangiji ya amsa mana. Amma ita Murja ta mu ban san dalilin da yasa aka faɗi har da Murja ba. Kun gani? Ku taya ni kallo jama'a. Shi kuma Ado Gwanja waka shi ta Cas ce ta ja mishi. To ni a nan bangaren iya abin da zan iya cewa akan maganar waka Ado Gwanja ta Cas gaskiya ni ban ga laifi ba. Saboda kasancewa Cas da Asosa nan duka an dade ana yi ta bakin nashi, gaskiya ba ƙarya yi ba. An dade ana yin wannan abu. Sannan kuma sana'a shi yake yi. Wannan gaskiya ne, sannan akwai wasu mawakan da suka fi shi lalacewa. Gaskiya akwai su. Saboda ni a waje na su Popotu sun fi Ado Gwanja lalacewa. Su Safara'u. Wayanda su da shi da yace a sosa din ai iya bayan shi kadai Ado Gwanja ya sosa. Amma ita Safara'u shi Popotu kai sai da ya tsaya wannan yan Niger din ta sosa mishi bayan wanda duk duniya ta kalla. A gani na babu badala da ta wuce wannan. Da Ummi Shakira da su Safara'u Popotu. Gaskiya su kam ina da ja a kansu. Idan da akwai wanda kotu za ta yi kalubalanta ni a waje na su 4 ne, amma ban ga abin da Murja take wanda za a ce za a kalubalanta ba. Nishadin da take sa mutane ko tsalle-tsallen da take yi, ni ban ga wani abu anan ba, amma dai kowa da ra'ayin shi, amma ni dai a bangare na ban gani ba gaskiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu, Allah ya dora mu a bisa gaskiya ce, kuma Allah ya ka ba mu ikon binta. To kun ga dai abin da na gani ni ma dai ban sani ba ko ƙarya ne ko gaskiya ne, ko ana neman nasu ko an daina neman nasu, ko sun je sun gama, ko ya ake ciki, sanin gaibu sai lillahi. Allah ya sa mu dace. Sai dai wasu na ganin ko da Murja ba ta waka, amma ba akwai ruwan ashariya wanda ake ganin wannan zage-zagen da take in an taɓo ta shine ya jaza mata, domin akwai lokacin da wani ya saka alama RIP a jikin hotonta, ma'ana ta mutu, ta fito ta mai lugudan ashariya, da kuma kwana-kwanan da wani ya ce tana da bille. Daga bangaren Safara'u kuwa, tun kafin bayyana wannan lamari, wasu bidiyoyi da ta wallafa a shafinta cikin yanayi na damuwa a cikin mota ya ɗauki hankula, wanda kowa ya ganta ya san tana cikin damuwa matsananciya. Kana wani abu da ya ƙara ɗaukar hankali shine hashtag da ta saka na depressed. Kana a sama ta rubuta depressed soul, wato ruhi ma'abocin damuwa. Daga nan wannan an yi cari mata tsokaci game da tambayar ta abin da ya dame ta. Domin abin da ta bayyana alama ce da duk wanda ya san matsalar ciwon damuwa, abu ne da yake bukata a ba wanda ya nuna wannan alamar kulawa ta gaggawa, domin ba a san me yake fuskanta ba. Ga wanda suka san menene ciwon damuwa wato depression, ba abin da baya sawa. Yakan sa wasu su kashe kansu, wasu su samu matsalar kwakwalwa, wasu su aikata abin da za a zo ana da na sani. Hakan yasa aka damu Safara'u da tambaya, masu zakin ta ma basu fasa ba, wanda dole yasa ta rufe sashen tsokaci na bidiyon. Safara'u yarinya ce da ke da karancin shekarun da bai kamata a ce ta fara fuskanta irin tsangwama da kalubalen da take fuskanta ba. Duk da wani abin ita take jawo kanta, amma yana da kyau makusantanta su bincike ta, su ji abin da yake damunta, kar a ji mugun labari. Shi kuma makajin malam mai nasiha a dandalin TikTok game da hujjar da Tahir Fage ya bada na cewa matsalar rashin lafiyarsa da kuma irin halaccin da 'yan gidan gala suka nuna masa ne, yasa shi ya fara rawar gala. Magajin malam ya bayyana wannan hujja ce da za ta iya zama karɓaɓɓiya a gurinmu da sauran al'umma, amma ba a gurin Allah ba, inda ya ƙara da jan hankalin Tahir ɗin. Assalamu alaikum. A wanda duk yake bibiyar social media zai ga bidiyon wani dattijo da yake yawo daga cikin masana'antar Kannywood, wanda yake da yawan shekaru, an gan shi yana ta raye-raye waɗanda an ce har a cikin masana'antar tasu ma akwai wanda suke surutun cewa abin bai kyautu ba. To amma ya fito ya yi bayani cikin wannan satin, ya faɗi dalilan da ya sa ya aikata haka. Wasu sun karɓi dalilan. To kafin nan ma mu ga bidiyo ɗin waɗansu wanda ba su gani ba, sannan kuma mu ji dalilan da ya bayar karɓaɓɓu ne a addini ko kuma akasin haka. Mu gani. To amma cikin bayaninsa ya yi bayanin cewa jinya ya kamu da ita, wadda hakan ya sa ya so ya taɓa ɓangaren jikinsa.
an buƙaci kuɗi 250 domin a yi masa aiki wanda zai samu lafiya. Ya ce masana'antar tamu da suke surutu ta Kannywood duk cikinsu an rasa wanda zai haɗa mu wannan kuɗi 260. Yara suka zo min da tayin kuɗi suka bani kuɗi 160, sannan suka buƙaci da na je musu a matsayin babban bako. Ya ce na je na zauna, ya ce kuma sun roƙe ni da na yi wannan rawa. Ya ce kuma na yi, amma fa na samu cikon wannan kuɗi na je an min aiki. A gurin mutane wannan dalilin ya karɓu, dan na ga ayyukan mutane da dama sun nuna cewa wannan ba laifi bane ba, a wannan ai karɓaɓɓen uzuri ne, ai ko mu muka tsinci kanmu a wannan hali za mu iya aikata ka. Yan uwa musulmi mu sani cewa wannan uzurin ba karɓaɓɓe bane. A gurina da ku da mu gaba ɗaya za mu iya kallon wannan a matsayin uzuri, amma wajen Allah subhanahu wataala wallahi ka je wa Allah da wannan dalilin, tabbas azabar da ya tanaje ga masu irin wannan laifi din ba za ta hana yama ba. Mu sani cewa duk abin da ya same ka na jinya ko ci ko sha ko lafiya ya kasance ka fawwala al'amuranka zuwa ga ubangiji, to shi zai baka mafita. Amma yayin da kai tunanin aikata wani abu wanda Allah baya so, kuma ta hanyar wannan kake sa ran samun kuɗin da zaka je ka nemi lafiyarka da shi, to ka sani cewa ka rasa tauhidi kuma ka saba wa Allah. Dattijo ne kai, kana da iyalai, kana da 'ya'ya, kana ta ayyuwa, kana da jikoki, wannan zai iya zame musu kalubale a cikin rayuwarsu, zai iya zamance musu abin gori ko kuma abin dariya. Sannan mu sani cewa duk girman laifi, duk kankantarsa, idan mutane za mu ga cewa aikata wannan laifi din ba komai bane ba saboda ka tsinci kanka a wannan halin, to mu sani cewa taruwar mu akan cewa abin da ka aikata din daidai ne baya canja wannan hukuncin a gurin Allah. Idan dukkan duniya za mu ga cewa abin da ka aikata daidai ne, mu taru mu yi ta kare ka, kuma a gurin Allah wannan kuskure ne, to Allah ka sani cewa wannan abin da yana nan a matsayin kuskure. Ganin ra'ayinmu na cewa duka mun rinjaya cewa abin da kai din daidai ne, wannan ba zai canja komai ba a wajen Allah. Saboda haka da tije ire-irenka da iyayenmu da al'umma muna sa ran ne samun tarbiyya da kuma ingantacciyar nusarwa, ko kuma mu samu tarbiyya mai kyau daga ire-irenku. To yayin da aka ce kuma ire-irenku su suke aikata wani abu wanda za mu ga cewa ba daidai ba, da to kaga al'amari ya lalace. Muna fata za a fahimci sakon, kuma Allah ta'ala ya kare mu, ba wai akan ka ba. Duk wanda ya tsinci kansa irin wannan tasgwarawar, to kar ka je ka aikata wani abu wanda Allah baya so ka yi tunanin wannan zai baka mafita. Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya. Sannan kuma cibiyar mu ta kware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada, ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa, musamman shafar aljani da kuma sanyin mara. Istimna'i, wato biya wa kai bukata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki, cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, tankancewar gaba, rashin karfin namiji da saurin inzali, kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa. Sannan kuma cibiyar mu ta kware wajen ba da magunguna kamar su ciwon koda, ciwon siga, ciwon hanta, hawan jini, diabetes, ciwon ulcer. Cibiyar mu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka. Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi. Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya. Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka, kuma suke aiko mana da saƙon godiya. Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya samkar da dubu a faɗin duniyar nan. Kuma za a iya neman mu ta adireshin mu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni opposite Kanem Hospital, saman Beni shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'umma musulmi fatan alkhairi. Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode. Ga laifin murja da ake neman ta ba, cewar Fatima Baffa, Safara'u na cikin damuwa. Tahir fage bai da hujja a gurin Allah. Kun ji labarin umarnin da kotu ta bada na kamo mata wasu mawaka da 'yan TikTok har mutum 10 a labarin da muka kawo dazu. Hausawa sun ce waka bakin mai ita tafi daɗi. Ga cikakken bayanin wayanda ake neman daga bakin mai magana da yawun kotunan Kano, Baba Jiba Ibrahim. Ra'u sai kuma waɗansu masu dubban magoya baya a shafukan TikTok kamar su Murja Ibrahim Kunya.
Mai magana da yawun kotunan na jihar Kano Babajibo Ibrahim ya yi wa abokin aikinmu Khalifa Shehu Doka ji ƙarin bayani. Takarda ce dai ta gudanar da bincike wanda ita kotu ta da umarni ga kwamishinan 'yan sanda da a gudanar da bincike akan waɗansu mutane har su guda 10. To kamar menene ya ja haifar da wannan bincike? To abin da ya haifar da bincike waɗansu mutane ne ko kusan ce ko kuma lauyoyi suka rubuta koke ga akan waɗannan mutane, koken cewa na yunkurin ɓata tarbiyya da waƙoƙin batsa da baɗala wanda kuma suke ganin hakan ka iya harzika al'umma. So kasancewar haka suka shigar da wannan ƙorafi a gaban wannan kotu, shi kuma ita kuma kotu ta tura kwamishinan 'yan sanda domin a gudanar da bincike akan wannan ƙorafi da waɗannan lauyoyi suka rubuta. To kamar kenan su ne waɗannan waɗanda ake to zargi da yin wannan waka? Mutum 10 ne, akwai wani Mr. 442, akwai Safara'u, akwai ɗan Maraya, akwai Abu da But, akwai Kawu ɗan Sarki, akwai Ado Isa Gwanja, akwai Murja Ibrahim Kunya, akwai Ummi Shakira, akwai Samha M Inuwa da kuma Babiyana. Waɗannan su ne waɗanda aka yi ƙorafin a kansu, wanda ita kuma kotun ta buƙaci kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da ya gudanar da duk inda waɗannan mutane suke a lalubo su a kuma gudanar da bincike a kansu. To kamar wace kotu ce ta ba da wannan umarni? Akwai babbar kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar musulunci da take Bichi, wannan ita ce aka gabatar da ƙorafi a gabanta. Baba Jibo Sai dai bayan fitar wannan sanarwa an yi ta bayyana ra'ayoyi, inda da zaman kawo muku ra'ayin Abu Salma da yake ganin ba lalle a yi wani abu akan wannan sammaci ba. Abu ne da aka saba ruwan ƙasa na shanyewa. Ita ko Fatima Baffa Usman da aka fi sani da Antifatiya a dandalin na TikTok. Korafin ta saka Murja Ibrahim a cikin wannan lissafi, inda ta bayyana bata san laifin mai Murja ta yi ba. Ta dai san sauran sun yi waƙar batsa, musamman Ummi Shakira a cewar ta ko ita za ta iya magata a kotu. Amma Murja nishaɗi kawai take bayarwa. To jama'a, inda za ku ga wannan rubutun na bayana, ni ma an turo min ne an ce wata kotu ta ba da umarni, kuna kallo wata kotu ta ba da umarni cafko Ado Gwanja da Safara'u da Miss Popotu da Murja Kunya da Ummi Shakira da Amu da Booth. To, Ado Gwanja dai mun san dalilin da yasa kotu take neman shi saboda waƙar shi ta Cas. Safara'u ma mun san waƙoƙinta na batsa da take yi, ita ma mun san dalilin da yasa ake neman ta. To amma Murja tamu ba mu san dalilin da yasa kotu kike neman ta ba, mu ba mu ga abin da Murja take yi wanda za a ce wai kotu tana neman ta ba. Ummi Shakira ke ma kin cancanci daman wannan. Ni Allah na tuba astaghfirullah, wallahi da ana iya kai mutum kotu ma a kama shi a ce ga laifin da ya, ni wallahi da na kai wannan Ummi Shakiran kotu. Allah ko da gaske nake muku. Saboda a duk duniyar TikTok ba mutumin da bai burge ni wanda nake ganin ya dauki hanyar yan wuta irin ta. Wanda nake ganin kamar bata dauka wa kanta hanyar billewa ba. Ina fata Allah ya shirye ki Ummi Shakira. Nake ji wannan shine wajen bidiyo na 3 da nake mata. Ina miki fatan shirya Ummi Shakira. Ina miki fatan shirya da dukkanin waɗanda suka bata baki ɗaya, dukkanin mu muna neman shiryar nan. Amma take gaskiya addu'ar ki tana da ƙarfi insha Allah. Kuma za mu ci gaba da yi miki har sai Ubangiji ya amsa mana. Amma ita Murja tamu ban san dalilin da yasa aka faɗi har da Murja ba. Kun gani? Ku taya ni kallo jama'a. Shi kuma Ado Gwanja waƙa shi ta Cas ce ta Jamishi. To ni a nan ɓangaren iya abin da zan iya cewa akan maganar waƙa Ado Gwanja ta Cas, gaskiya ni ban ga laifi ba. Saboda kasancewa Cas da Asosa nan duka an daɗe ana yi ta bakin nashi, gaskiya ba ƙarya yi ba. An daɗe ana yin wannan abu. Sannan kuma sana'a shi yake yi. Wannan gaskiya ne, sannan akwai wasu mawaƙan da suka fi shi lalacewa. Gaskiya akwai su. Saboda ni a waje na su Popotu sun fi Ado Gwanja lalacewa. Su Safara'u. Wayanda su da shi da yace a sosa din ai iya bayan shi kadai Ado Gwanja ya sosa. Amma ita Safara'u shi Popotu kai sai da ya tsaya wannan yan Niger din ta sosa mishi bayan wanda duk duniya ta kalla. A gani na babu badala da ta wuce wannan. Da Ummi Shakira da su Safara'u Popotu. Gaskiya su kam ina da ja a kansu. Idan da akwai wanda kotu za ta yi kalubalanta ni a waje na su hudu ne, amma ban ga abin da Murja take wanda za a ce za a kalubalanta ba. Nishadin da take sa mutane ko tsalle-tsallen da take yi,
ni ban ga wani abu anan ba, amma dai kowa da ra'ayin shi, amma ni dai a bangare na ban gani ba gaskiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu, Allah ya dora mu a bisa gaskiya, gaskiya ce kuma Allah ya ka ba mu ikon binta. To kun ga dai abin da na gani ni ma dai ban sani ba ko ƙarya ne ko gaskiya ne ko ana neman nasu ko an daina neman nasu ko sun je sun gama ko ya ake ciki, sanin gaibu sai lillahi. Allah ya sa mu dace. Sai dai wasu na ganin ko da Murja ba ta waka, amma ba akwai ruwan ashariya wanda ake ganin wannan zage-zagen da take in an taɓo ta shine ya jaza mata, domin akwai lokacin da wani ya saka alama RIP a jikin hotonta, ma'ana ta mutu, ta fito ta mai lugudan ashariya, da kuma kwana-kwanan da wani ya ce tana da bille. Daga bangaren Safara kuwa, tun kafin bayyana wannan lamari, wasu bidiyoyi da ta wallafa a shafinta cikin yanayi na damuwa a cikin mota ya ɗauki hankula, wanda kowa ya ganta ya san tana cikin damuwa matsananciya. Kana wani abu da ya ƙara ɗaukar hankali shine hashtag da ta saka na depressed. Kana a sama ta rubuta depressed soul, wato ruhi ma'abocin damuwa. Daga nan wannan an yi cadi mata tsokaci game da tambayar ta abin da ya dame ta. Domin abin da ta bayyana alama ce da duk wanda ya san matsalar ciwon damuwa, abu ne da yake bukata a bawa wanda ya nuna wannan alamar kulawa ta gaggawa, domin ba a san me yake fuskanta ba. Ga wanda suka san menene ciwon damuwa wato depression, ba abin da baya sawa. Yakan sa wasu su kashe kansu, wasu su samu matsalar kwakwalwa, wasu su aikata abin da za a zo ana da na sani. Hakan yasa aka damu Safara'u da tambaya, masu zagin ta ma ba su fasa ba, wanda dole yasa ta rufe sashen tsokaci na bidiyon. Safara'u yarinya ce da ke da karancin shekarun da bai kamata a ce ta fara fuskantar irin tsangwama da kalubalen da take fuskanta ba. Duk da wani abin ita take jawo kanta, amma yana da kyau makusantanta su bincike ta, su ji abin da yake damunta, kar a ji mugun labari. Shi kuma makajin malam mai nasiha a dandalin TikTok game da hujjar da Tahir Fage bada na cewa matsalar rashin lafiyarsa da kuma irin halaccin da 'yan gidan gala suka nuna masa ne, yasa shi ya fara rawar gala. Magajin malam ya bayyana wannan hujja ce da za ta iya zama karɓaɓɓiya a gurinmu da sauran al'umma, amma ba a gurin Allah ba, inda ya ƙara da jan hankalin Tahir ɗin. Assalamu alaikum. A wadda duk yake bibiyar social media zai ga bidiyon wani dattijo da yake yawo daga cikin masana'antar Kannywood, wanda yake da yawan shekaru, an gan shi yana ta raye-raye waɗanda an ce har a cikin masana'antar tasu ma akwai wanda suke surutun cewa abin bai kyautu ba. To amma ya fito ya yi bayani cikin wannan satin, ya faɗi dalilan da ya sa ya aikata haka. Wasu sun karɓi dalilan. To kafin nan ma mu ga bidiyo ɗin waɗansu wanda ba su gani ba, sannan kuma mu ji dalilan da ya bayar karɓaɓɓu ne a addini ko kuma akasin haka. Mu gani. To amma cikin bayaninsa ya yi bayanin cewa jinya ya kamu da ita, wadda hakan ya sa ya so ya taɓa ɓangaren jikinsa. An buƙaci kuɗi 250,000 domin a yi masa aiki wadda zai samu lafiya. Ya ce masana'antar tamu da suke surutu ta Kannywood duk cikinsu an rasa wadda zai haɗa mu wannan kuɗi 260,000. Yara suka zo min da tayin kuɗi suka bani kuɗi 160,000, sannan suka buƙaci da na je musu a matsayin babban bako. Ya ce na je na zauna, ya ce kuma sun roƙe ni da na yi wannan rawa. Ya ce kuma na yi, amma fa na samu cikon wannan kuɗi, na je an min aiki. A gurin mutane wannan dalilin ya karɓu, dan na ga ra'ayyukan mutane da dama sun nuna cewa wannan ba laifi bane ba, a wannan ai karɓaɓɓen uzuri ne, ai ko mu muka tsinci kanmu a wannan hali za mu iya aikata haka. Yan uwa musulmi mu sani cewa wannan uzurin ba karɓaɓɓe bane. A guri na da ku da mu gaba ɗaya za mu iya kallon wannan a matsayin uzuri, amma wajen Allah subhanahu wataala wallahi ka je wa Allah da wannan dalilin, tabbas azabar da ya tanaje ga masu irin wannan laifi din ba za ta hana yama ba. Mu sani cewa duk abin da ya same ka na jinya ko ci ko sha ko lafiya, ya kasance ka fawwala al'amuranka zuwa ga Ubangiji, to shi zai baka mafita. Amma yayin da kai tunanin aikata wani abu wanda Allah baya so, kuma ta hanyar wannan kake sa ran samun kuɗin da zaka je ka nemi lafiyarka da shi, to ka sani cewa ka rasa tauhidi kuma ka saba Allah. Dattijo ne kai, kana da iyalai, kana da 'ya'ya, kana ta iyayewa, kana da jikoki, wannan zai iya zame musu kalubale a cikin rayuwarsu, zai iya zamance musu abin gori ko kuma abin dariya. Sannan mu sani cewa duk girman laifi, duk kankantarsa,
idan mutane za mu ga cewa aikata wannan laifi din ba komai bane ba saboda ka tsinci kanka a wannan halin, to mu sani cewa taruwar mu akan cewa abin da ka aikata din daidai ne baya canja wannan hukuncin a gurin Allah. Idan dukka duniya za mu ga cewa abin da ka aikata daidai ne, mu taru mu yi ta kare ka, kuma a gurin Allah wannan kuskure ne, to wallahi ka sani cewa wannan abin da yana nan a matsayin kuskure. Ganin ra'ayinmu na cewa duka mun rinjaya cewa abin da kai din daidai ne, wannan ba zai canja komai ba a wajen Allah. Saboda haka da tije ire-irenka da iyayenmu da al'umma muna sa ran ne samun tarbiyya da kuma ingantacciyar nusarwa, ko kuma mu samu tarbiyya mai kyau daga ire-irenku. To yayin da aka ce kuma ire-irenku su suke aikata wani abu wanda za mu ga cewa ba daidai bane, to kaga al'amari ya lalace. Muna fata za a fahimci sakon, kuma Allah ta'ala ya kare mu ba wai akan ka ba. Duk wanda ya tsinci kansa irin wannan tasgwarawar, to kar ka je ka aikata wani abu wanda Allah baya so ka yi tunanin wannan zai baka mafita. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya. Sannan kuma cibiyar mu ta kware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada, ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa, musamman shafar aljani da kuma sanyin mara. Istimna'i wato biya wa kai bukata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki. Cutar HIV musamman a ɓangaren maza, tankancewar gaba, rashin karfin namiji da saurin inzali. Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa. Sannan kuma cibiyar mu ta kware wajen ba da magunguna kamar su ciwon koda, ciwon siga, ciwon hanta, hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyar mu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka. Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi. Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya. Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya. Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya samkar da dubu a faɗin duniyar nan. Kuma za a iya neman mu ta adireshin mu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni opposite Kanem Hospital, saman Beni shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'umma musulmi fatan alkhairi. Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode. Ga laifin murja da ake neman ta ba, cewar Fatima Baffa, Safara'u na cikin damuwa. Ta yi da fage bai da hujja a gurin Allah.